mu kan mu rasa yadda zamu yi da shi domin duk sanda aka yi Sadiya aure tare suke tafiya fa da Salisu. Wani salo yana zuwar muku daban ta cikin akwatin din talabijin ɗinku mai taken ɗan zaman ɗaki. Waye aure? Dole da ɗan zama kan kwana ɗaki. Ruwa. Sai na baka ɗaki karka da tsamin aiki ruwa. Kai maza fita zana kulle gobar ɗaki. Ruwa. An ranka da buɗa, an yi bidiri, an yi shewa. Sweetheart. Kada ma da kika auri wannan kin san saurayi kika aura? Kai ma dai kya faɗa. Wallahi baby ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa. Haba baby. Ba zan je ba. Baby. Haba Sadiya. An kai ta ɗakin mijinta, a daren an tafi an bar wani ƙato, wai shi ɗan zaman ɗaki. Kun ji ba waɗe ta sauƙar gida. Nana. AUK Entertainment, bijimin kamfani cikin jerin fina-finan Hausa, su suka ce ku kalle shi da azama ɗan zaman ɗaki. To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba mu Salisu abinci zai ci ya koshi ya kwanta ya bacci. To Salisu ga abinci. Tashi mu je ɗaki ne. Ku je ku ci ko? Ɗan zaman ɗaki. Alhaji muka zo ne ba. Mun bar su a gida sai mu je mu yi shafin ɗin inda halin magurin zuwa yawo sai mu je mu yi yawo. Mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko? Sai ne kunna mana AC saboda zafi. AC. Sadiran wa maridan wa alaman wa hayya. A talaka in tattaka gobe sai na fille ma kai. Sunana gidanmu namba wayata. Dadin ya maka yawa. Ai idan ka ga na kai mutum gidanmu tura ta kai bango saboda halin mazaje yan yaudara. Ka kore ka kace. Ɗan zaman ɗaki. Almakashi na da wukata aska a hannuna kan maki zani na yanke ya faɗo na gani. A sa mana shi a makaranta. Shiwa. Ɗan zaman ɗaki. Ya bijire mu taimakon ɗan uwansa da iyayensa, yana girban abin da yake shukawa. Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa inda ka nemi naka ba. To yaya amma dai ka san harkar makaranta dole sai an bada hutu sannan zaka san me ya kamata kai. To tsaya tukunna nace me ka ajiye a gidan. Hakuri za a ce. Ɗan zaman ɗaki. Cikin duhu ake aurenta, dole ai haƙuri a zauna da ita. Ka dawo? Kamakon da ta zo da shi. Ba sai bakin mace ba ne sai bakin namiji. Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsarawar shirin Ahmad A. Kule. Sadiya ta yi aure. To a raka ni gida. Tana sama yana ƙasa. Ɗan zaman ɗaki suna waje yana ciki. Ɗan zaman ɗaki ya yi ihu ya yi shewa. Ɗan zaman ɗaki ya gallabe su ya zama masa takura bamban. Ɗan zaman ɗaki shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan zaman ɗaki ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Ibrahim Bala. Doki da wannan garjijan katon wai da madaki wannan an daina tun zamanin tsibirbira aka daina wannan harka. Ina ruwa taka. Kada ba ku rago. Yau ce ya raba. Ba ka ce mata kuke yi ba? Ha? Yau masu matan masu nuna mana kendir ne mun kona kai mun haska su. Ɗan zaman ɗaki ku neme shi ku kalle shi.